ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala wadda a cikin falalarsa da rahamarsa ya sake jan kwanakinmu zuwa cikin wannan wata mai albarka watan Ramadan. Alhamdulillah, yau ɗaya ga watan Ramadan hijirar annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam tana 1446, wadda haka ɗaya ga watan uku 2025 miladiya. Alhamdulillah, cikin yardan Allah yau za mu fara gabatar da darasinmu na tafsirin alkur'ani a cikin wannan masallacinmu mai albarka na masjidul da'awa a nan cikin babban birnin yakubu. To mun gode Allah, kamar yadda gabatarwa ya gabata, muna da darussa guda biyu a kowane rana na tafsirin alkur'ani. Akwai darasinmu na S19 wadda muke gabatar da shi bayan sallan asubahi, wadda yau mun gabatar da shi da izinin Allah. So sai kuma darasinmu da za mu ci gaba da gudanarwa a daidai wannan lokaci insha Allah a wannan masallaci na masjidul da'awa daga karfe 4:30 zuwa karfe 5:30 in Allah ya yarda. Muna roƙon Allah isa albarka cikin wannan majalisi namu. Allah ya tabbatar da mu akan alkhairansa. Waɗannan haɗuwa da muke yi, Allah ya sa haɗuwa ne da zai tike har gidan aljanna. Laifuffukan mu Allah ya yafi mana. Ayyukanmu na alkhairi Allah ya karɓa mana, ya sanya mana cikin mizanin ayyukan da za mu amfana ranar alkiyama. Watan Ramadan dama ce da ba kowa ke samun ta ba sai wadda Allah ya nufi shi da alkhairi. Mu yi ƙoƙari mu yi amfani da wannan dama. Mu yi ƙoƙari mu yi amfani da wannan dama. Mu ribaci dukkan alkhairai da Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya a cikin wannan watan ga wadda Allah ya riskar da shi wannan watan. Allah ya samu dace. Tafsirinmu na bana za mu karanta suratul ankabut. Suratul ankabut sura ce makiyya, tana ɗauke da darussa masu yawan gaske. Tana ɗauke da darussa wadda ya zama dole kowane musulmi a ce ya siffanta da irin waɗannan darussa. Shi alƙur'ani aike ne
da Allah ya bayar wa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya kawo ma al'ummarsa. Aike ne wadda ya shafe ni ya shafe ka, ya shafe mu ya shafe ku, ya shafe ni ya shafe ki. saƙo ne da Allah ya aiko da shi zuwa ga bayinsa. Ka yi ƙoƙari ka san wannan aikin kafin ku haɗu da Allah. Aika ya bayar a kawo maka. Ka yi ƙoƙari ka san abin da wannan aike yake ɗauke da shi kafin haɗuwanku. Domin waɗansu sai lokacin haɗuwansu da Allah tukunna suke tuna ashe ma an aiko da kaza da kaza da kaza. Suratul Ankabut yana daga cikin manyan darussan da take ɗauke da shi shine cewa sunnar Allah ce a rayuwa. Allah baya barin bayi babu jarrabawa, musamman waɗanda suka amsa imani. Sunnar Allah ce a rayuwa. Kaga akwai bukatar kai musulmi da kai imani da Allah ka san wannan tsari ne da Allah ya ajiye na yadda zai mu'amalanci bayinsa, musamman waɗanda suka ce sun yi imani su musulmai ne. To akwai jarrabawa, akwai jarrabawa. Wannan tsari baya canzawa. Ta hanyar wannan jarrabawa bayi sukan kai tudun tsira. Ko da a rayuwar duniya ne mutum bayi kaiwa zuwa ga wata nasara sai bayan ya ci jarrabawa. Idan aka ce wannan likita ne, Allah kaɗai ya san iya jarrabawan da ya kafin ya samu wannan dama. Idan ofis ka ga mutum a zaune a ofis ɗin, kafin ya shiga ya sha intabiyu, ya sha abubuwa da yawa na gwaje-gwaje wadda kafin ya isa zuwa ga wannan damar. Saboda ka duk wata dama, duk wata daraja, duk wata ɗaukaka da Allah zai sanya bayi a ciki ko a kai, to yakan yi jarrabawa kafin isa zuwa ga wannan matakin. Sannan ta hanyar jarrabawa ake tantance nagartacce da wadda ba nagartacce ba. Suratul Ankabut ta yi magana akan duk wadda kaga yana aikata wani aiki wa kansa yake aikata. Duk wadda kaga yana aikata wani aiki, malam yana daga cikin manyan ayoyi a Qur'ani wadda suke tabarai shine kaji Allah na cewa duk abin da kai makanka kaiwa, duk abin da kai makanka kaiwa, duk abin da kai makanka kaiwa. Suratul Ankabut yana daga cikin darussan da take dauke da shi shine magana akan kyautata mai iyaye, kulawa da iyaye, kulawa da iyaye, girman hakkin iyaye. Yana daga cikin wadda ya ribaci rayuwarsa, rayuwa ta yi albarka, shine wadda ya kyautata wa mahaifansa iyakan kyautata, domin sun kyautata maka iyakar kyautatawa. Inda a ce uwa ba ta da wani abu da take bin ka bashi, sai kawai zama da ta yi a gidan aure ta haife ka ta gama komai. Inda ba ta danna zuciyarta ba ta haife ka a layi, da ba ka da harshen da za ka ɗaga ka yi magana a cikin al'umma. Wataƙin lokacin da ta samu cikinka har zuwa lokacin da ta haife ka ba daɗi take ji na zama a gidanku ba. Wannan ado ne. Suratul Ankabut ta yi magana akan waɗanda suke da'awar imani a baki amma bai shiga zuciyarsu ba, munafurci kenan.
to duka na daga cikin hikimar jarrabawa da Allah ke sa wa bayi shine domin a tantance shi addini ba ya ginu bane kawai akan magana, ya ginu ne akan furuci da aiki da kuduri. Imani ya ginu ne akan furuci da aiki da kuduri. Me ka kudurci, me ka furta, wani aiki kake yi. Sannan Allah ya ba mu misali na al'ummomin da suka shuɗe, annabawa da al'ummominsu, da kuma irin abubuwan da suka faru da waɗannan al'ummomi. Waɗanda suka yi imani sun rayu a cikin nasara, waɗanda suka kafirce suka butulce sun rayu a cikin hasara, sun kuma mutu a cikin hasara. Wannan kaɗan ne daga cikin darussan da suratul ankabut take karanta su. Ubangiji ya ba mu dama na karantawa da fahimta, kuma ya ba mu ikon aiki da abinda za mu karanta. Allah ya muku albarka. To sai Allah ya ce, maɗaukakin sarki ya ce alif lam mim. Waɗannan harufa ana ce musu alhuruful muqatta'a. Waɗannan alhuruful muqatta'a Allah ya buɗe farkon waɗansu surori kusan guda 28 da su a cikin alkur'ani. Malaman tafsiri sun tattauna waɗannan alhuruful muqatta'a me ma'anarsu, wani saƙo suke ɗauke da shi. Malamai sun yi maganganu daban-daban, kuma maganganu da dama. Waɗansu su ce alhuruful muqatta'a sunaye ne daga cikin sunayen Allah. Waɗansu su ce alhuruful muqatta'a sunaye ne na waɗansu surori, ko sunaye ne na surorin da suka bayyana a cikinsu. Malam Aminu, Muhammadu Aminu Shankitin Ƙur'ani, ya ce alhuruful muqatta'a ba su da wani saƙo ko ma'anin da za a ce ga fassararsu. Ya ce amma dai suna da saƙon da suke ɗauke da shi, shi ne bayyanar da mu'ujiza na alƙur'ani. Bayyanar da mu'ujiza na alƙur'ani. Ya ce domin duk lokacin da kaga wata sura daga cikin surorin alkur'ani an buɗe ta da wani harafi ko irin waɗannan harufa na alhuruful muqatta'a, to za ka ga ayar da take biyo bayan waɗannan alhuruful muqatta'a din suna magana ne akan alkur'ani, ko wani saƙo da yake isar da wani ma'ana na alkur'ani. Kamar a ce yasin, sai a ce wal qur'anil hakim. Kamar a ce sad, sai a ce wal qur'ani dhikr. Kamar a ce qaf, sai a ce wal qur'anil majid. Ya ce to sau da yawa idan aka buɗe wata sura da waɗannan harufa, za ka ga kai tsaye ayar da take biyo bayan waɗannan harufa na magana ne akan alƙur'ani, ko kuma wani saƙo da yake gaskata alƙur'ani, kamar yadda za mu karanta a farkon suratul ankabut. Allah ya ce a hasiban nasu an yuturaku an ya ƙulu amanna wa hum la yuftanu. Allah ya ce mutane zato suke
a hasiban nasu, Allah ya ce mutane zato suke yi, tsammani suke yi, an yi turaku za a bar su kara zube, an ya ƙulu amanna don sun ce mun yi imani wa hum la yuftanun. Allah ya ce ba za a jarabce su ba, ma'ana ba za a fitine su da jarrabawa ba. Allah ya ce yanzu mutane haka suke tunani, haka suke zato, haka suke tsammani. Kawai idan sun ce sun yi imani shikenan sai a rubuta su a cikin mu'minai, a ci gaba da ba su sakamako irin sakamakon mu'minai wa hum la yuftanun. Allah ce jarrabawa ba za ta barbara ta bijiro ba. Wala qad fatanna alladhina min qablihim, Allah ya ce ai hakika mun jarrabci mun fitini waɗanda suka zo kafin su, ma'ana mun jarrabi al'ummomin da suka zo kafin su. Fala ya'lamanna Allahu alladhina sadaqu, Allah yana kawo jarrabawan ne don ya bayyanar da wadda suka yi imani na gaskiya, wala ya'lamanna al-kadhibin, kuma ya bayyanar da waɗanda suka yi imani na ƙarya. Jama'a muna ji? A hasiban nasu an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanun. Allah ya ce yanzu mutane ji suke yi, tsammani suke yi, kawai za a bar su sakaka kowa ya yi yadda yake so saboda sun ce sun yi imani. Allah ya ce bara a jarabce su ba. Allah ya ce ai ba haka nake yi ba. Wala qad fatanna alladhina min qablihim, Allah ya ce mun jarabci waɗanda suka zo kafin su ma. Kamar wani ne ya ce Allah to me yasa kake jarraba wannan? Allah ya ce fala ya'lamanna Allahu alladhina sadaqu, domin Allah ya bayyanar da waɗanda suka yi gaskiya cikin imaninsu, wala ya'lamanna al-kadhibin, kuma Allah ya bayyanar da waɗanda suka yi ƙarya a cikin imaninsu. Addinin musulunci addini ne da wadda zai rabauta da shi shine wadda yake yinsa da gaske, wadda yake yinsa da gaske. Saboda haka abu na farko 'yan uwa, jarrabawa sunna ce ta Allah, tsari ne na Allah. Dukkan mu'minai Allah ya yi alwashi sai ya jarrabe su. Hikimar da take cikin jarrabawar shine Allah ya bayyanar a tantance waɗanda suka yi imani na gaskiya da waɗanda imaninsu ba na gaskiya ba ne. Kamar yadda muka faɗa, ai jarrabawa dama gaba ce da take bambance tsakanin nagartacce da gurɓatacce. Allah ya ce ma kana Allah liyadhara almu'minina ala ma antum alayhi, ma kana Allah liyadhara almu'minina ala ma antum alayhi. Yace ai ba zai yiwu ba Allah ya bar ku a yadda kuke, ya bar mu'minai a yadda suke haka kawai ana zaune. Allah ce hatta yamiza al-khabisa min at-tayyib, har sai Allah ya ware nagartattu daga kuma gurbatattu. Ma kana Allah liyadhara almu'minina ala ma antum alayhi. Allah ce ba zai yiwu ba Allah ya bar mu'minai kawai a yadda kuke, ana haɗe, ana zaune, ana tafiya tare, a ce kawai to a tafi duka haka mu'minai ne. Allah ya ce Allah baya haka. Hatta ya mizal khabisa min at-tayyib, har sai ya ware gurbatattu daga cikin nagartattu. Mun ji yadda ake jarrabawa. Da haka Allah ya yi ta sako jarrabawa, munafukai suka yi ta fita daga tawagar mu'minai. Munafukai suka yi ta fita daga tawagar mu'minai. To amma dai ka sani cewa Allah bayi taɓa barinka a haka, dole jarrabawa za ta zo.
jarrabawa sai ta zo, jarrabawa sai ta zo. Ba a shiga aljanna sai an ma jarraba, ba a shiga aljanna sai bayan ka ci jarraba. am hasibtum an tadkhulul jannata madaukakin sarki yace am hasibtum an tadkhulul jannata. Allah ce yanzu kuna zato ne haka kawai za ku yi tururuwa ku je ku shiga aljanna? Allah ce haka tunanin ku yake? Ka zo ka yi sallah, ka yi azuminka, ka ce kai musulmi ne, kai mu'mini ne, kai ahlus sunna ne. Allah ce to haka kawai ba jarrabawa sai ka je ka wuce ka shiga aljanna? Ba zai yiwu ba. am hasibtum an tadkhulul jannata walamma ya'tikum mathalul ladina khalu min qablikum. Allah yace yanzu zato kuke yi, tsammani kuke yi za ku dunguma ku wuce ku je ku shiga aljanna. Allah yace tun irin abin da ya samu waɗanda suka gabace ku bai same ku ba. Kamar wani ne yace Allah me ya same su? Allah ce masatumul ba'sa, talauci, matsatsi, kuncin rayuwa. Allah ya ce ya shafe su ta hanyar jarrabawa da mukansu. Wadarra, da cututtuka da matsaloli da suka addabe su. Wa zulzilu, Allah ya ce an girgiza su da manyan jarrabawa. Hatta ya kula rasulu wallazina amanu ma'ahu mata nasrullah. Har takan kaima saboda zafin jarrabawa, manzon kansa da al'ummarsa waɗanda suka yi imani da shi suna cewa mata nasrullah, yaushe taimakon Allah zai zo, yaushe za mu fita a cikin wannan yanayi na rayuwa. Allah ce ku saurara ku ji, inna nasarallahi qarib, nasarar Allah tana kusa, jarrabawa ya kusa ya kare. Yanzu ka kalli fiskoki guda biyu. Fiskar farko, Allah ya ce yanzu kuna tsammani don kun ce kun yi imani za a karbi imanin ku a rubuta ku a cikin mu'minai. Allah ce ba muku jarrabawa ba. Na biyu sai ya ce yanzu kuna tsammani za ku shiga aljanna. Allah ce ba muku jarrabawa ba. Ya kamata kowane musulmi ya tsaya ya yi nazarin waɗannan gaɓoɓi game da maganin jarrabawa. am hasibtum an tadkhulul jannata walamma ya'tikum mathalul ladina khalu min qablikum. Allah yace yanzu kuna zato kuna tsammani za ku je ku shiga aljanna? walamma ya'tikum mathalul ladina khalu min qablikum, tun bai cin muku ba ku haɗu da jarrabawa ba irin jarrabawar da ta shafi waɗanda suka zo kafin ku? masatumul ba'asa, Allah ya ce sun gamu da talauci da matsatsin rayuwa. Wadarra, da cututtuka. Wa zulzilu, sun fada cikin masifu da jarrabawa na tashin hankali. Hatta ya kula rasulu wallazina amanu ma'ahu mata nasrullah, har takan kaiwa manzonsu da su waɗanda suka yi imani suna cewa yaushe ne nasarar Allah za ta zo, ma'ana yaushe ne wannan jarrabawa za ta zo ƙarshe. Jama'a mun fahimta? Kenan ka fahimci Allah ya ce ba za ka shiga aljanna ba sai ka haɗu da jarraba. A wata aya Allah ya sake cewa am hasibtum an tadkhulul jannata walamma ya'lamu Allahu alladhina jahadu minkum. Namma Allah yace am hasibtum an tadkhulul jannata,
Allah ce yanzu kuna zato za ku shiga aljanna haka kawai za a bude kofar aljanna ku wuce ku je ku shige aljanna walamma ya'lamillahu alladhina jahadu minkum tun Allah bai bayyanar da masu jihadin cikinku masu faɗi tashi don ganin addinin Allah ya ci gaba ba wa ya alama sabirin kuma ya ga masu haƙuri akan yaƙi don ɗaga kalmar Allah ya bayyanar da masu haƙuri wajen juriya da hidimar addini da tabbatuwar imani Allah ce yanzu kuna ji ba wannan jarrabawar haka kawai za ku shiga aljanna a wani gu sai ya rantse ya ce wala nabluwannakum hatta na'lamal mujahidin minkum was-sabirin Allah ya ce wala nabluwannakum Allah ya ce wallahi zan jarabce ku kun ji Allah ya yi rantsuwa ko wala nabluwannakum hatta na'lamal mujahidin minkum Allah ya ce har sai mun bayyanar da masu jihadin cikinku masu yaƙi masu aiki don daga kalmar Allah wasabirin da masu haƙuri wajen riko da addinin Allah wa nabluwa akbarakum Allah ce kuma za mu jarabci halayenku ka ce kaza ka ce kaza ka ce kaza Allah ce duk waɗannan maganganun Allah ce za mu jarabce ka su ‘yan uwa muna fahimta? Shi wannan jarrabawa da Allah subhanahu wa ta'ala ya ce zai yi wa mu'minai ya shafi nau'i na jarrabawa. Shi yasa wani bu sai ka ji Allah yana cewa wala nabulu wannakum bi shay'in min al-khawfi ne? Wala nabulu wannakum bi shay'in Allah ya ce wala nabluwannakum Allah ya ce wallahi zan jarabce ku wato kaga maganin jarrabawa ba karamar magana bace a musulunci yau duk kankantan jarrabawa da mutum ya samu kanshi sai kaga ya tada duniyarsa musulunci baya yiwuwa sai da jarrabawa harkar imani baya yiwuwa sai da jarrabawa duk waɗannan ayoyi da muke karantawa ubangiji cewa yake yi ba da ka taba alaka da shi ka rabauta ba Allah ce sai bayan ka ci jarrabawar ka idan kai ka ɗauka surutan da kake yi da bakinka shine mafita gare ka to surutanka akwai jarrabawa a kansu imaninka akwai jarrabawa a kai inda ka dosa akwai jarrabawa a kai me yasa Allah ce duk al'ummomin da suka shuɗe sai da aka musu wannan jarrabawar Allah ce kuma ba a shiga aljanna sai an ci wannan jarrabawa wala nabluwannakum bi shay'in min al-khawfi Allah ya ce zan jarabce ku da wani abu na al'amarin tsoro da tashin hankali a samu fitintinu a samu rigingimu a samu barazana daban-daban walju Allah ce kuma zan jarabce ku da yunwa wata jarrabawar in ta zo ta fari ne jarrabawar in ta zo ta ɗaukewar ruwa ne in ta zo na shiga matsatsi da kuncin rayuwa ne wala nabluwannakum bi shay'in min al-khawfi wal-ju'i wa naqsin min al-amwal da kuma tawayar dukiya a samu karayar tattalin arziki wadda ya fi karfin miliyan 100 miliyan 1 tafi karfinsa wa naqsin min al-amwal wal-anfus da rasa rayuka wa thamarat da rasa 'ya'yan itatuwa fari annoba ya zo ya lalata abincin mutane Allah ce wa bashir sabirin Allah ce amma kai bishara wa masu haƙuri da kuma cin jarraba wasu yanzu Allah ya gaya mana bayan imani
bayan mun ce mun yi imani akwai jarrabawa. Ya kuma gaya mana ba za mu shiga aljanna ba har sai mun ci jarrabawa. Ya kuma gaya mana wannan tsari ne nashi tun tuntuni, haka al'amarin yake tun al'ummomin da suka gabace mu. Allah na jarabtar su, muminai da manzanninsu. Shi yasa annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake cewa ashaddun nasi bala'an al'anbiya, wadda suka fi tsananin shiga bala'i da jarrabawa a rayuwa annabawa. Sa'ad ibn Abi Waqqas yace ni na tambayi annabi sallallahu alaihi wasallam ayyun nasi ashaddu bala'an, yace na tambayi annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin mutane suwa suka fi tsabar shiga jarrabawa a rayuwa. Qala sai annabi ce al-anbiya, annabawa, thumma al-amsal fal-amthal, ma'ana thumma salihun fasalihun. Daga annabawa, manzanni, sai salihai, sai salihai, sai mutanen kirki, gwargwadon addininka, gwargwadon karfin imaninka, gwargwadon jarrabawarka. Kaga ko dole na annabawa da manzanni ya fi zafi. Al'ambiya, annabi ya ce wadda suka fi tsananin fiskantar jarrabawa annabawa, thummal amsal fal amsal, sai kuma wadda suka bi hanyarsu, mutanen kirki, su ma na bayansu, su ma na bayansu, su ma na bayansu. Yubtalar rajul ala hasbi dini, annabi ya ce ana jarabtan bawa gwargwadon addininsa. Fa in kana fi dinihi sulban, fa in kana fi dinihi sulban, idan cikin addininsa wato na da ƙarfi, yana da riko da addini, imani ya yi kyau, ya samu tabbatuwa, ishtadda bala'u, annabi ya ce sai jarrabawarsa ta tsananta tafi na kowa. Wa in kana fi dinihi rikka, annabi ya ce in kuma addinin san soko-soko ne, ubtuliya ala hasbi dinihi, shi ma sai a mai jarrabawansa gwargwadon addininsa. Duk jarrabawar da kaga an yi, kowa ana mishi ne gwargwadon karfin addininsa. Wani za a jarabce shi da konewar mota, kawai zai ji zafi ne, motarsa ta kone, amma ta iya yiwa a satin ya sayi wata mota. Wani kuma in motarsa ta kone ya karye ke. Ko jarrabawan, wato karka ga irin jarrabawar wannan da wannan ka ɗauka zafin jarrabawar duka ɗaya ne. Kowa ana jarabtansa ne gwargwadon imaninsa, kowa ana jarabtansa ne gwargwadon addininsa, amma akwai wadda zai tsallake jarrabawa? Babu. Ba wadda zai tsallake jarrabawa, ba wadda zai tsallake jarrabawa. Fahimtar haka, yarda da haka ‘yan uwa, cewa sunnar Allah ce da ba ta canzawa, dole rayuwar mu'mini akwai jarrabawa a cikinta, ashe kenan kaga dole ka shirya ma wannan kalubale. Da farko ba za ka shiga aljanna ba sai bayan cin jarrabawarka. Ba za ka zama tabbataccen mu'mini ba sai bayan cin jarrabawarka. Ashe akwai bukata kowane musulmi da ya yi imani da Allah da dukkan rukunin imani ya shirya majarrabawa da Allah zai jarabce shi. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya gamu da jarrabawa irin jarrabawar da wani ɗa bai taɓa gamuwa da ita.
duk wannan da'awar da ka gani doctor ta hanyar cin waɗannan jarrabawar ne ta kai inda ta kai. Idan kana aji ɗaya aka ma jarrabawa ka ci sai ka je aji biyu, idan kana aji biyu aka yi jarrabawar sai ka je aji uku. Ba abinda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai gani ba inda jarrabawa ce, inda jarrabawa ce. Yana daga cikin jarrabawar da Allah ya ba da labarinta a Ƙur'ani wadda ta ɗaga hankalin sahabban annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam shine abin da ya faru da shi a Ahzab. Gangami kafirai suka yi, abinda suka sanya ma kansu waɗanda ake so su yi atakin Madina, ana son sojoji dakakku guda 10,000. Duk wannan shirin an yi shi annabi da sahabbai ba sun shi. Ana son sojoji dakaru waɗanda za su iya kutsawa duk inda za a kutsa. Ana so a ƙasa a yi rina wa Madina, aƙalla ana son mutum 10,000 a ƙasa. Sahabbai ba su yi aune ba, kawai suka ga ruwan kafirai kamar an zubo su daga sama. Allah sai ya ce wa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ya ayyuhal ladina amanu dhkuru ni'matallahi alaikum tuliyal mu'minuna kanjo zulzilu zilzalan shadida. Allah yace ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani da Allah, uzkuru ni'matallahi alaikum. Allah yace ku tuna ni'imomi da Allah ya ni'imtar da su akan ku. Id ja'atkum junudun, Allah yace lokacin da waɗansu rundunoni suka zo muku, fa arsalna alaihim rihan wa junudan lam tarawha. Allah ce muka tura musu wata iska da kuma waɗansu rundunoni wadda ku ba ku gansu. Idh ja'ukum min fawqikum wa min asfala minkum. Allah ya ce ku tuna lokacin da waɗannan abokan gaba suka zo muku ta samanku da ta ƙasanku, gabar da yamma, haka suka yi rina wa Madina. Ga su a bayan gari, ga Banu Qurayza a cikin gari sun warware alƙawari. Iz ja'ukum min fawqikum wa min asfala minkum wa iz zagatil absaru. Allah yake ku tuna lokacin da idan duna suka karkata, ma'ana hankali ya tashi, wa balagatil qulubul hanajira, zukata suka hauro makoshi, ma'ana zukata suna bugawa sama-sama. Wata zunnuna billahi zununa. Allah ya ce har kuka fara zace-zace game da Allah. Ba shi bane a watar ayyaci hatta ya kula rasulu wallazina amanu ma'ahu mata nasrullah. Shin za mu fita kuwa? Ba za mu fita ba? Yaya za a yi? Allah sai ya ce hunalika butuliyal mu'minuna wa zulzilu zilzalan shadida. Allah ce to a wannan bigiran muka jarabci mu'minai. Allah ya ce wa zulzilu, muka girgiza su, aka jijjiga su zilzalan shadida, jijjigawa mai tsanani. Jarrabawa ta zo ko ba ta zo? To duka bi annabawa da manzannin
ka kalli irin jarrabawa da suka fuskanta, jarrabawa na barazanar kisa. Wannan kudin goro ne duk wani annabi ko manzo sai da aka mishi wannan barazanar. wa hammat kullu ummatin bi rasulihim liya'khudhu. Allah yace wa hammat kullu ummatin bi rasulihim liya'khudhuhu bi ma'ana liyaqtuluhu. Kowace al'umma sai da ta yi yunkurin kashe annabinta. To bayan wannan ka dubi irin annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam, matsalar da ya samu tun daga gida, matsalar ta fantsama a cikin gari, ƙarshe aka jama annabi Ibrahim layi. Mahaifinsa sai da ya ce mishi ka zaɓa ko barin gari ko kisa. la'in lam tantahi la'arjumannaka wannan aƙida taka, abinda ka zo da shi dinnan, la'in lam tantahi, in baka hannu ba, in baka daina ba, la'arjumannaka ay la'aqtulannaka. Kai da karshe ce mishi wajurni maliya, yace ka je bana son in saki ganin fiskarka, ka tafi abunka, ka tafi abunka. Uba mahaifi. Ana cikin wannan tafiyar, bayan ya je ya haifi annabi Ismail, sai da shekarun girma suka cin mishi, annabi Ibrahim bai haihu ba, ya kusan shekara 100 kafin ya samu haihu. shine alhamdulillahi alladhi wahaba li ala al-kibari isma'ila wa ishaq. Alhamdulillahi alladhi wahaba li ala al-kibari isma'ila wa ishaq, yace dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah wanda ya bani haihuwa akan tsufana, ya bani Isma'il, ya bani Ishaq. Inna rabbi la sami'ud du'a, lalle ubangiji na mai amsa addu'a ne. Akan tsufa ya haife su. Da ya haifi annabi Isma'il kuma ya kai shekara 13 kafin aka samu annabi Isa. Saboda haka shi kadai ne. Ka tuna mutumin da ya kai shekarun tsufa tukunna ya haihu, ya haifi ɗa namiji. Tun daga kan haihuwan ya sake tsayawa, aka shekara 10, shekara 11, shekara 12, wannan ɗan da shi kaɗai ne. To kuma yana tare da Ismail din, Allah ya mishi umarni ce a yanka shi. Falamma balaga ma'ahu sa'aya, sai da annabi Ismail ya kai duk inda annabi Ibrahim zai tafi tare da su tafi, in aiki tare da su tafi, kaga ai ya taso. Ya kwanta bacci, sai ya ga a cikin baccin an bashi umarni ya yanka Ismail. Su kuma mafarkin annabawa da manzanni gaskiya. Bayan ya tashi sai ya kira ɗansa annabi Ismail. Kala ya bunayya, ya ce mishi, ya kai dana, inni ara fil manam, na gani a cikin bacci, anni azbahuka, ina yanka ka. Wannan mafarki
umarni ubangiji ya banna yanka ka. Fanzur ma za ta me ganinka? Kala ya abati ya ce ya baba if'al ma tu'mar, zartas da abinda ubangijin kai baka umarni. Satajiduni insha Allah minas sabirin, yace insha Allah zaka sami cikin masu hakuri. Allah yace falamma aslama, lokacin da su biyun suka sallama, annabi Ibrahim ya miƙa wuya zai yanka wannan ɗansa guda ɗayan, annabi Ismail ya miƙa wuya a yanka shi, wa tallahu lil jabin, ya kifar da shi akan goshi yadda ake kwantar da abin yanka. Wa nadainahu an ya Ibrahim, Allah ce sai muka kiraye shi muka ce ya Ibrahim qad saddaqata ru'ya, ka gaskata umarnin da muka baka a mafarki. Inna kadhalika najzil muhsinin, haka nan muke saka mu waɗanda suka kyautata. Inna hadha lahuwal bala'ul mubin, Allah ya ce wannan jarrabawa ce babba. Jarrabawa ce kuma jarrabawa ce malam, haka tsarin musulunci yake. Idan dai baka shirya mu jarrabawa ba, to ba wannan addinin kake so kai ba wannan addinin kake so kai ba. Irin su annabi Ayyub, jarrabawa na jinya, a wannan jinyan ‘ya'yansa duk suka ƙare, a wannan jinyan dukiyansa duka ta ƙare. Sai da annabi Ayyub ya rasa waye zai zo ya zauna a kusa da shi banda matarsa guda ɗaya. Daga baya Allah ya yi tashe shi, ya ba shi lafiya, ya dawo mai da dukiyarsa, ya ba shi zurriya. Dama jarrabawa ce. Nan ma da annabi Ibrahim ya kwantar da Ismail, falamma aslama wa tallahu lil jabin wa nadainahu an ya Ibrahim kad saddaqata ruya inna kadhalika najzil muhsinin inna hadha lahuwal bala'ul mubin. Allah ce sake shi ya tafi abun sa, dama jarrabawa ce. Wannan ita ce hanyar da ɗan aljanna yake shirya mata, komai zai iya zuwa. Za ka ji ana walakari fatanna Sulaimana wa zanna Dawudu annama fatannahu. Jama'a muna fahimta? Shi musulmi haka yake rayuwa. Shi yasa daga cikin rukunin imani da aka wajabtar mana sai mun yi imani da su kafin imani mai zan imani, akwai gaskata yarda da kaddara mai daɗi da maras daɗi. Mai daɗi da maras daɗi. Haka mu'mini yake rayuwa. Allah ya ce to ba za a bar ku kara zube ba za a bar ku babu jarrabawa ba don kun ce kun yi imani. Allah ya ce har sai an tantance, domin waɗansu imanin ai a baki ne. Idan ba jarrabawa ai ba za a iya tafiya a matafiya ɗaya ba. Shi yasa zaka ji Allah a Qur'ani na cewa gominan nasi man yaqulu amanna billahi wa bil yawmil akhir, sai ya ce ma hum bi mu'minin. Allah ya ce daga cikin mutane akwai waɗanda suke ta mun yi imani da Allah da ranar ƙarshe. Allah ya ce amma ba mu'minai bane. To ta ina ne suka zama ba mu'minai ba? Jarrabawa. Idan zakin baki ne ai kowa zai. A suratul nur Allah ya ce wa yaquluna amanna billahi wa bir rasuli
wa yaquluna amanna billahi wa bir rasuli. Allah ya ce suna cewa mun yi imani da Allah, mun yi imani da wannan manzo annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wa ata'ana, suka ce kuma mun yi da'a, mun ji mun bi. To wannan kan ba da baki ake faɗa ba. Wa yaquluna amanna billahi wa bir rasuli wa ata'ana. Allah yace suna cewa mun yi imani da Allah, mun yi imani da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, kuma mun ji mun bi. Allah ce thumma yatawalla fariqun minhum min ba'di dhalika. Bayan wannan furucin da shahadar, Allah ce waɗansu daga cikin su sai su bijire. Wa ma ulaika bil mu'minin. Allah ce to wannan wanda suka bijiran ba mu'minai bane. Amma ina dai sun faɗa a bakinsu. Kamar wani ne ya ce, to Allah me yasa su ba muminai ba ne, kuma wace irin bijirewa suka yi? Allah ya ce, wa idha du'u ilallahi wa rasulihi liyahkuma bainahum. Idan aka kiraye su zuwa ga Allah da manzonsa yayi hukunci a tsakaninsu, idha fariqun minhum mu'ridun. Allah ce sai kaga waɗansu suna bijirewa. Jama'a mun fahimta? Yaya za a gane imanin ba na gaske ba ne? Allah ya ce idan aka ce su tsaya akan hukuncin Allah da manzonsa, to nan ba da su bi ba. Wa in yakun lahumul haqu, idan kuma su suke da gaskiya ko haƙƙi, ya atu ilaihi mus'inin, za su zo cikin miƙa wuya. Kenan musulunci, ayoyin Allah, hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suna mu'amala da su ne gurgudun maslahansu. Allah shi yayi umarni abi manzon Allah alaihi salatu wassalam. Allah shi yayi umarni a tsaye da sallah. Allah shi yayi umarni a saka hijabi. Allah shi yayi umarni a kaurace wa alfasha. To idan aka ce ku zo ga hukuncin Allah da manzon Allah, to abin ba da su bi wannan hukuncin ba. To wancan furucin baya wadatarwa matukar akwai bijire ma hukuncin Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Jama'a muna fahimta? Amma idan su ne ayar za ta amfane su, ko za ta goyi bayansu, ko za ta ba su haƙƙinsu, to nan za su riƙe ta hannu bibbiyu. Jama'a mun fahimta? Saboda nan suna da bukatar su akai. To shi kuma Allah ana sallama mishi ne a miƙa wuya gaba ɗaya, ɗau'an aukar han, abun ya maka ko bai maka. Jama'a mun fahimta? Allah ce to waɗanda suka yi wannan furucin suka bijire ma hukuncin Allah da manzonsa, Allah ce ba mu'minai bane. Kenan kaga furuci dole ya dace da aiki, da furuci da aiki dole su dace da ƙuduri, shine aƙidar mutum da take cikin zuciyarsa. Saboda haka in uwa masu albarka, Allah ya ce a hasiban nasu an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanun. Allah ya ce yanzu mutane suna ji za a bar su a ce to kowa mumini ne, kowa ya je ya shiga aljanna saboda kawai sun ce sun yi imani, ba za a jarabce su ba? Allah ya ce ai ba haka nake yi ba. Wala kadi fatanna alladhina min qablihim. Allah ya ce na fitini, na jarabci waɗanda suka gabace su. Fala ya'lamanna Allahu alladhina sadaqu, kuma domin Allah ya bayyanar da wadda suka yi imani na gaskiya. Wala ya'lamanna al-kadhibin, kuma ya bayyanar da waɗanda suka yi imani na ƙarya. Jama'a mun fahimta? To sai mu kuma gobe in Allah ya kai mu sai mu zo mu dora. Fa subhanaka allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk.